Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta shara da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jaruman Kannywood Kebbi International zai angunce Juma'a mai zuwa. Masha Allah, fitaccen jarumin Kannywood Kebbi International zai angunce a ranar Juma'a 29 ga watan Agusta na 2025. Jarumin da kansa ya tabbatar da haka a shafin shi na sada zumunta, inda ya saka zafafan hotuna kamin auren su a shafin sa. Ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki ɗaurin aure na insha Allah. Haka Kabir Sani, wadda aka fi sani da Kebbi International, ya rubuta a shafin shi na sada zumunta. Auren za a daura ne a jihar Katsina bayan aidar da sallar Juma'a. Hotunan kamin auren Kebbi International da sahibarsa Zainab Abubakar Usman na yawo a shafukan sada zumunta, inda jama'ar social media da ma abokan sana'arsa suna musu fatan alheri. Allah sa a yi a sa'a. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.